An duba zinan mu. Fatin ma ba kuwa. Allah kyauta. Na, kamar MUFFATH nake kallo. Assalamu alaikum. MUFFATH. Me ke faruwa ne haka? Na shigo tun da zina da sallama wa kai shi ba kai sa ba kana da. Ka bari kawai abokina. Wallahi Fatima ne na kira ta take kashewa Allah shine sana cikin damuwa. Fatima. Abokina za ka tafi da irin sunan da dan Allah wace ire tsana kamar da irin sunan. Na faɗa maka Fatima nan ba na son ka mun maganar ta. Kana kallon ranar walakancin da ta mana abin. Kana kallon irin walakancin da take ba san ka take ba. Ka cike da nan Abba abokina kai kanka ka ci na zuciya ba ta da kashi. Wata zuciya ba ya tunkura take nan? Abokina mai mafita. Akwai mafita. Dan Allah. Okay to shikenan abokina mai mafita. Wallahi akwai mafita ai ka san ni ba na rasa ka. Dan Allah. Wallahi akwai mafita. To shikenan yanzu dai amma kar ka sake mun maganar Fatima. Kai hakuri. Kar ka sake mun dai maganar Fatima. Da gaske. Shikenan na jin da amin da. To ko kai fa ai ka fi fitowa ma wallahi tallahi idan kana farin cikin nan ko ni ma ku dadi wallahi ko ni na zo wuce ai dai kuna ba na hadin kai to shine ba ni cikin